Bismillah rabbana Allah bani iko na wake dan Amina. Allah ƙara min sani kullum ni burina na burge annabina. Ka bai ikon ziyara na je maka har nazarce can birnin Madina. Allah kai na roƙa ka ci kan burika na yaban annabinmu. Annabi dahirin ne kowa da cire shi banda annabinmu. Cikin yaban nawa Shamsu ba zan manta da su ba, 'yan gidansa shugaba kamar alaye nasa da sahabban saman zo ba zan manta da ku ba. Gaskiya kun burge ni a kullum har a raina ba zan daina yaban ku ba. Bikin ku ba ni ba shi domin na san wallashi ba ya san shugabanmu. Annabi dahirin ne kowa da cire shi banda annabinmu. Ba zan manta da ku ba, kuma zan saka ku waliyai 'yan gidansa kamar Shehu Tijjani Jilani da Inyas kun yi nunin sunarsa, da Shehu Dahiru Bauchi Jibri mana mu ku rike soyayyarsa. Ni dai na rike ku na rantse da Allah kuna bin annabinmu. Annabi dahirin ne kowa da cire shi banda annabinmu. Da Shehu na sanya malan harisinmu ina son shi a raina. Inda mun je gunshi yana nuni gurinmu mu danke son dan Amina. Jinjina na yi gunka malam harisinmu masoyin annabina. Tariƙa ke seta mu dare da rana muke yin salatin annabinmu. Annabi dahirin ne kowa da cire shi banda annabinmu. Zan shige fagen yabo yabansa annabin nan da baka marisa na duba. Annabawa dukkansu na ji sun yabe shi don haka ban zauna ba. Ni na ɗauki kambu tambari zan buga masa annabi dan Suwaiba. Dukkanin masu bege Allah na roƙe ka ka yafe laifukanmu. Annabi dahirin ne kowa da cire shi banda annabinmu. Dubin salati Allahu kai wa annabin nan da baka marisa agunka. Ya fi yawan duk halittun da ni dai ban sani ba, ai sanin na gurinka. Kai kaɗai ne ka san shi in ba kai ba Allah ba wanda ya san mutaka. Ni dai na duba Allah sai na gane kai baiwa gare mu. Annabi dahirin ne kowa da cire shi banda annabinmu. Da kan yi mamaki kullum a ce wai musulmi ne yake faɗin mun zurfafa a ƙaunar al-Mustafa. Ni dai burika na ku zo duk mu ƙarfafa. Ni dai na duba in ba shi ba manzo waye ne al-Mustafa. Abban su Faduma kai kaɗai ne muke so mun baka komai namu. Annabi dahirin ne kowa da cire shi banda annabinmu. shi tsoron talauci shi burin sada haka wai ya faranta ranka kai kuma me kake yi dan
kaga ka faranta ransa annabinka kawai ka bauta wa Allah ɗaya kar ka yi shirka shine burin gwaninmu. Annabi Dahiru ne kowa datti ne shi banda annabinmu. Annabi ka burge ni komai na ka manzo wallahi ya burge ni. An tambayi Aisha ya batun halayyarka ta ce a duba Qur'ani gaba daya halayyarka annabi mun duba da na cikin alqur'ani soyayyar al-Mustafa ita ce muka rike gaba daya yan garin mu. Annabi Dahiru ne kowa datti ne shi banda annabinmu. In batu na tsarki ne ai babu mai tsarkin ka duk faɗin duniya daga baiwa tsarki dan tun babu tsarki kake da tsarki maulaya saboda tsarkin jikinka har kamshi kake yi ya abban fauziya kun jire yan uwana duniya da lahira ba mai tsarkin gwaninmu. Annabi Dahiru ne kowa datti ne shi banda annabinmu. In batu na kyau ne duk faɗin duniya babu mai kyawunka kyan sajan ka manzo yake ruɗan tunani har nake son ganinka kyawu na halinka da na je na karanta zama da kai ne na roƙa gaskiya mun yi dace da Allah ya sanya mana annabi ke ƙaunar mu. Annabi Dahiru ne kowa datti ne shi banda annabinmu. Me san ka annabi kuna ya zam oga ni ma za na so shi ko da wane ne shi ba zan duban komai ba kawai zan girmama shi kafiri ya so manzo a duk rana ta mande ba a azaba a gunshi son da hasiri ne ka so shi za ka huta shi kadai ne gwaninmu. Annabi Dahiru ne kowa datti ne shi banda annabinmu. Son ka ke haska ni komai na yi ma'aiki sai a ga yayi kyau da ni da shi ne na kewanka na sanyo ma turare a dinga san hoto da ni ko cikin maƙiyanka zan kirawo sunanka babu mai taɓa ni Allah ke kare ni a duk inda zan shiga domin ka annabinmu. Annabi Dahiru ne kowa datti ne shi banda annabinmu. Anan nake son tsayawa bana nufin na gajiya cikin yaban shugabana akan begen maulana yanzu ne ma na fara ku gane yan uwana na annabi lakabi na buri na wa kowa ya danke san abban nana shamsu ya salisu ne na san za ku gane